alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ni Ibrahim Shekarau da sauran Kano a madadina da sauran jagorori da shugabanni na jam'iyyar PDP jihar Kano na ƙara godiya da dukkanin al'ummar PDP da magoya bayan mu saboda haƙuri da aka yi da kuma biyayya da ake nuna da jagoranci. Muna sani wasu al'umma suna da sane da irin abubuwan da suka taso tsakanin ɗan kwanakin nan da an kai ga bayyana cewa an soke shugabanni na jiha. Wannan muna ƙara tabbatarwa mutane cewa kafin a yi mun samu wasu daga cikin masu kishi da son ci gaban jam'iyya sun kai ƙara kuma kotu a Kano ta ba da umarni da uwar jam'iyya cewa a dakata da duk wani yunkuri da ake niyyar yi don sauke shugabanni har sai an gama tattaunawa. Amma a jiya aka samu sanarwar cewa an rushe shugabancin jam'iyya. Muna tabbatar wa mutane cewa muna nan muna bibiyar haƙƙin dukkanin yan PDP da yake jihar Kano da al'ummar Kano kan wannan magana, kuma za mu biyayya ga dokar ƙasa da dokar jam'iyya. Za mu yarda a yi amfani da kowace irin hanya a karya dokar jam'iyya. Don haka muna roƙon mutane su ƙara haƙuri. Muna dukkanin jagororin jam'iyya muna nan a kan wannan magana kuma muna ƙara tattaunawa da duk waɗanda wannan abu ya shafa a shugabancin jam'iyya na ƙasa. Muna da tabbacin insha Allah za a bi mana haƙƙinmu, za a bi haƙƙin al'ummar PDP na jihar Kano. Muna roƙon a ƙara haƙuri in an kai gaɓar da ta dace za mu ƙara bayyana mutane abin da ake ciki za a sanar da su, amma a yanzu a yi haƙuri a ci gaba da biyayya da shugabanni a Kano har sai lokacin da ya kawo wannan al'amura cikin wannan ɗan kwanaki za mu sanar da al'umma mai ake cikin insha Allah. Gode, Allah ya ƙara inganta jam'iyyar mu ta PDP, Allah ya ƙara da kawunan mu, kuma muna roƙon Allah duk abin da zai zama alheri a gare mu da al'ummar Kano Allah ya bijiro mana da shi, abin da zai zama shari'a a gare mu Allah ya nisanta mana shi. Mun gode, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ni Ibrahim Shekarau da sauran Kano a madadina da sauran jagorori da shugabanni na jam'iyyar PDP jihar Kano na ƙara godiya da dukkanin al'ummar PDP da magoya bayan mu saboda haƙuri da aka yi da kuma biyayya da ake nuna da jagoranci. Muna sani wasu al'umma suna da sane da irin abubuwan da